Fusatattun matasan sun sama kayan makarantar wuta ne da rushe wani bangare na makarantar. Hakan kuma ya faru ne a sakamakon yanka kare da wani da ke da'awan malami ne ya yi a unguwar ta Nasarawan Kakuri da ke karamar hukumar Cikun ta jihar Kaduna. Wasu daga cikin mazauna unguwar ta Nasarawa sun tabbatar mana da yanka wannan kare a wannan makaranta. Sunana Honorable Adamu Muhammad, kansila mai wakiltar Nasarawa Ward, Cikun Local Government. Wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun wayi gari matasa sun fito suna rusa wuri har sun kona wa'insu abubuwa na wa'insu masu ikirarin cewa suna yin addini, wanda sun ga wani abu ne a social media wai cewa wani matan shi ta haihu daga cikinsu ya yi hakika da kare. To su kuma ba su saba ganin irin wannan ba, shi yasa suka ɗau doka a hannunsu, wanda kuma su kansu matasan bai kamata su ɗau doka a hannu ba. Ya kamata a bi ta yankin yanda diplomasiya ya ce ne, domin a warware menene matsalan. Wannan abu bai mana daɗi ba gaskiya, ba mu ji daɗin wannan abu ba gaskiya. A ce a cikin unguwanmu na Hausawa ƴan uwanmu musulmai suna zuwa suna mana irin wannan, gaskiya ba mu ji daɗi ba gaskiya, kuma ba mu ji daɗi ba gaskiya. Mutum da mutane sun gani da idan su, abin da mutum ya gani ba baɗini ba, shi yasa suka ɗauki wannan suka yi. Mu dai mala zuwa dai mun ga an zo wuce an kawo karnuka guda biyu, daga karnuka guda biyu ga aka yanka, amma ba mu tabbata me za su ci daga baya da aka dafa sai su kira yan uwansu a ci da biredi. Tabbas an ci nama da biredi, ya kwana ya ƙara kwana. Wanda ya yanka karen har suka yi farfesun shi mai suna Abubakar Sani, a zantawar mu da shi ta wayan tafi da gidanka, ya bayyana dokar ƙasa bata hana shi gudanar da addininsa ba. Musulunci bai haramta mishi cin naman kare ba. Wai menene gaskiyar maganar cewa ka yanka kare? Na yanka gaskiya ne kuma na ci. Menene kana da wani dalili da za a gamsu da shi? Dalili na da za a gamsu da shi saboda addini na musulunci kuma Qur'ani kadai na gamsu da shi a matsayin littafin ibada. Hujjoji na kuma a littafin da na gamsu da shi babu inda Allah ya haramta a cikari. Abinda kawai Allah ya haramta nama alade. Hujjoji na farko ku duba sura ta 6 suratul an'am aya ta 145. Sai suratul baqara aya ta 176. Sai suratul ma'ida aya ta 3. To ba ka ganin wannan bakon abu ne a cikin al'umma musulmi wanda zai iya kawo waya? Na dade ina yin bakin abubuwa sakamakon ba kowa nake bauta ma ba sai Allah. Salloli na yanda nake yi ba haka mutanen gari ke yi ba. Ni sunana Ismail Abubakar Jana, ɗalibi ne a wannan makarantar mai suna Markazul Bahas lil Qur'anil Karim. Abin da ya faru kwana 4 kenan da ya wuce. Ina dawowa sai ɗalibai suke gaya mun an yanka kare a wurin. Nace kai wasa ake ko da gaske. Akwai mai tafsir a wurin, nazo na karbe shi tafsir har muna tashi tafsir, sai na ce to bari in shiga gidan. Ina zuwa na tada ma har an sa abu a wuta. Nace a me ya faru? Sai ce mun kaji ga abin da ya faru. Shi kawai ra'ayinsa ne haka, bai shawara da kowa ba. Shi Abubakar Sani, abin da ke faruwa mu musulmai ne wanda muka yarda da Alkur'ani shi kadai a matsayin littafin addini, kuma da Alkur'ani muke ibada. Ibadojinmu gabaki ɗaya ya sha bamban da na sauran mutane. Kuma Najeriya ƙasa ce ta ba kowane ɗan ƙasa ƴanci ya addinin da ya gane. To a iya fahimtar mu babu inda Allah ya haramta a cikari, kuma mun yi karatu mai suna open challenge to everybody. Sa'annan muka ce duk wanda yake tunanin akwai an saba mushi ko an saba wa Allah ya kawo mana ayar. In muka gani muka fahimta sai mu je mu roki Allah ya yafe mana in laifi muka yi, sai mu tuba mu dawo mu daina. Amma a iya ganewar mu ne wannan. Sannan kuma muna kira ga al'umma cewa mu ba 'yan ta'adda bane, ba ma rigima da kowa, ba ma zagin kowa, ba ma tada hankalin kowa, muka ce to da Allah magana ce ta ilimi, malamai su shiga wannan lamarin. Sai dai jami'an tsaro na 'yan sanda da soji sun kai ɗauki domin kare wannan makaranta da masallacin da ke wurin. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Dattijo daga Kaduna a Najeriya.